Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 191. A yau za mu leƙa tsegumi daga Bollywood. A cikin tsegumi daga Bollywood za mu taɓa wasu cakwakiyoyi da dama da Kareena Kapoor ta samu da abokan aikinta. Shin Kareena Kapoor kam me yasa ake yawan samunta da matsaloli da dama da abokan aikinta? Kareena Kapoor dai a baya kun ji cewa ta samu matsala da Amisha Patel, ta samu matsala da Aishwarya Rai, sannan ta samu matsala da Priyanka Chopra. Har ila yau Kareena Kapoor ta samu matsala da babban darakta Samjay Leela Bhansaly. A yanzu kuma social media ta ɗauka inda ake cewa Kareena Kapoor ta yi wa uwar mijinta Sharmila Tagore rashin ɗa'a. Ku kasance tare da Rabi'u Musa da kuka fi sani da Ramas Azare a cikin dandalin tsegumi daga Bollywood. Kareena Kapoor da Aishwarya Rai kyawawan mata ne da suka yi zamani a lokaci guda, inda Kareena Kapoor take jin cewa tana da kyau, haka ita ma Aishwarya Rai take jin tana da kyau lamba ɗaya da ta taɓa cin kyautar kyawawa ta Miss India Pageant. Don haka a lokacin da suka yi zamani lokaci guda, Aishwarya Rai da Kareena Kapoor kowa yana banguri wajen ƙarfin tauraro. Sai dai Kareena Kapoor ta kasance mace mara rufi, in dai aka ɓata mata rai to ba ta iya cinyewa sai ta furzar. Sannan an yi mata shaida komai ƙanƙantar abu ya haɗo ku da ita sai ta nuna maka alama ko da ko kakau da kai to sai ta yanda ta talakato ka akan lalle ka gane cewa ranta ya ɓaci. Mutane da dama na ganin cewa hakan ya samo asali ne saboda Kareena Kapoor tana da ƙarfin tauraro da ta shigo da kafar dama, inda bata sha wata wahala ainin bata kai labari. Sai dai Kareena Kapoor abin da bata sani ba shine a lokacin da take bayyana fushinta akan wani ɗan ƙanƙanin abu da ba a mata ba, anan ne ake cin galaba da ita. Ka'idar ɗabi'ar rayuwa shine idan nayi maka abu ka nuna ko oho baka san ma ina yi ba, to sai ya fi maka zafi akan a ce na nuna fushi da ɓacin rai ina fuffuka. Takun sakar Kareena Kapoor da Aishwarya Rai ya samo asali ne tunda aka ce Abhishek Bachchan ya fasa auren Karisma Kapoor yayar Kareena Kapoor, yayin da Aishwarya Rai ta maye gurbinta inda Abhishek Bachchan ya auri Aishwarya Rai. Tun daga wannan lokaci Kareena Kapoor ta kullawa Aishwarya Rai, yayin da Aishwarya Rai take nuna halin ko oho da ko unkula ban san ma ana yi ba wai kunu a wani gida, domin tana ganin cewa ta ci galaba da ita, na gaba yayi gaba tunda ta riga ta auri Abhishek Bachchan, inda ta bar Kareena Kapoor da dakon kududu da takaici da gaba a zuciya ita kadai. Har ila yau fin ɗin Hamdul da cike sanam fin ne da ya kai labari sosai, wanda da farko daraktan fin ɗin yayi wa Kareena Kapoor tayin fim ɗin, amma Kareena Kapoor kwatsam ta ji labari an maye gurbinta da Aishwarya Rai. Hakanan kuma daraktan ya sake wa Kareena Kapoor tayin fin ɗin Devdas, wanda shi ma fin ɗin ya kai labari sosai, amma kwatsam Kareena Kapoor ta sake ganin cewa an maye gurbinta da Aishwarya Rai. Faruwar wannan al'amura guda uku takaicin yayi wa Kareena Kapoor, inda ta kasa shiru, inda ta fito fili take bayyana cewa fin ɗin Hamdul da cike sanam da fin ɗin Devdas ita aka fara yi wa tayin fin ɗin, kuma ta tabbata da cewa da ita ce ta fito a cikin fin ɗin Devdas da kuma fin ɗin Hamdul da cike sanam, to da fin ɗin sai ya fi ɗaukaka sosai, domin kuwa ta tabbata da cewa sai ta fi Aishwarya Rai ƙoƙari sosai a cikin fina-finan guda biyu. Sai dai ita ma Kareena Kapoor din abin da ta kasa tunawa shine fim din Heroine, wanda Kareena Kapoor din ta kasance jagoran shirin fim din ita kadai. Fim din ya taka rawar gani sosai a lokacin da fim din ya fita. Aishwarya Rai aka yi wa tayin fim din, sai dai a lokacin Aishwarya Rai tana dauke da juna biyu, haka aka zare Aishwarya Rai daga jadawalin fim din Heroine, inda aka baiwa Kareena Kapoor fim din. Sai dai duk wannan hauka da fuffuka da Kareena Kapoor take yi, ita kadai take kidanta kuma ta rawarta, domin ita Aishwarya Rai ko a jikinta wai ramamme ya zagi maye. Inda a wata hira manema labarai suka ce me zaki ce game da abin da Kareena Kapoor take faɗa, inda Aishwarya Rai din ta shiru jim kamar mai son tuno wani abu, can kuma sai ta ce wace ce Kareena Kapoor. Wannan tambaya dai ta fi bulala mai baki biyu zafi akan Kareena Kapoor, domin ko ta ji ɗumi sosai. Ku tare mu a gaba za mu kawo muku sauran cakwakiyar Kareena Kapoor da sauran jarumai, ku je da ta kaya tsakanin Kareena Kapoor da Priyanka Chopra. Muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda suke bukata su yi mana magana akan lambar wayar da muka ajiye akan profile, ko su yi mana magana akan 0806036801. Ramas Azare kuke saurara.